ɗazu kafin Hajiya ta shigo. Eh. Ranar Talata nan akwai 'yan ta'addan da suka shigo yankin mu. Su a wace kabila ce? Suka shigo ta wani Kabilan nan ta 'yan ta'adda. Fulani ne. Fulani da kyau. Okay, me ka ce Fulani 'yan ta'adda? Mu daina ce 'yan ta'adda kawai, Fulani 'yan ta'adda. To Fulani. Okay, wannan Fulani 'yan ta'adda. Yeah. Sun shigo yankinmu suka zo suka shiga wani camp suka kashe sojoji za su kai mutum 20, sannan suka watsar da camp ɗin gaba ɗaya. Sai suka shigo sun samu kofa ta shiga inda suke son su je, suka je shiyan suka wuce wani gari ana ce mai gulbin boka, suka je can ma suka yi fada su 'yan ta'addan Fulani suka yi fada da sojoji suka kashe wasu da kuma 'yan gari, suka je suka kwaso shanu sannan suka dawo. Sai jiya da dare irin war haka suka koma suka tsallaka da safe yau ma suka koma, wasu suka karkare, amma da daren nan da ranar jiya an yi faɗa da su an kashe wasu kuma sun samu sun watse gaba ɗaya sun tarwace cikin daji sun koma. Sannan kamar yadda na yi bayani ɗazu, mu cikin garinmu yanzu ga nan inda nake zaune babu hillace ko guda. Da kyau. A shekarun baya wani 2021 akwai wani abin da ya faru lokacin da 'yan ta'adda Fulani suka fara shigowa yankin suna kidnapping, suna ɗaukar mutane har cikin gari za su zo a je gidan mutum a ɗauke shi a kwashe iyalin shi su kai daji sai an ba da kuɗin fansa. To abin da ya ba mutanenmu da karkari haushi da 'yan sa kai suka haɗa kai sai suka shigo wata ranar Juma'a. Ranar Juma'an nan gaskiya ina ganin gawakin da aka kwasa na Fulani nan ya yi ƙarfin gawa ya dai wuce 20. Da kyau. Fulani ne kawai da zaran sun ga bahilla ce kashe shi ne, ba su tambayan shi ba su mai maganan komai. Shi bahilla ce da an gan shi kawai ko tahiya yake ko ya zaune. Na fatan ya kaza su cikin koshin lafiya. Da Allah wannan wani irin ƙoshin lafiya kake wa mutane magana? Ane maka magana ka ɗauko mana ka sa mana baki ana. Ci gaba. Yawwa. Da ran da 'yan sa kai ɗin suka shigo garin Bangi, iyaka kawai da sun ga za su shigo cikin mutane fa da sun ga mutum dai bahilla ce ne za su kira shi ke ne kawai za su halbe shi. Da kyau. Su hito da shi su halbe shi kawai sai su wuce su kama farautan hilla ne suka kama yi. Da suka ji haka nan wasu hillanin duk suka gudu suka hita gari. To tun daga ranar nan ko har yanzu da nake magana a cikin garin Bangi ba ka ganin bahilla ce. Za mu ci kasuwan mu har mu ci mu tsiɗe yanzu ya kai shekara 3 ba ma karan shanu yanzu a garin mu. Da kyau. Bele ma ka gan bahilla ce. Karan shanu za ka je yanzu ba komai duk wurin ya zama haki. Da kyau. To gaskiya yanzu mun samu kwanciyar hankali bakin gwargwado tun da hillanin nan suka wuce. Sai dai in sun shigo amma an dai ba su shigo ba mu cikin gari indigenous ne duka 'yan ta'addan na Fulani babu su yanzu. To yanzu ina so in tambaye ka da farkon magana ka ce Fulani sun zo sun kashe sojoji kuma suka wuce hallo suka kashe sojoji suka sato shanu kuma ka ce an zo an tarwatsa su an kashe su, to wa'annan shanun da suka ebo an tarwatsa har shanun an kakkashe shanun ko kuma su Fulanin aka kashe shanun aka mera masu shi? Su shanun da yake jirage ne suka aiki jirgi daga sama. Naji. To da jirgin ya zo iyaka dai sun yi ta aman wuta ne suna halbe-halbe suna halba bom. Da kyau. To da alsasai ana halba alburusai ana kashe 'yan ta'addan Fulani. To sai suka wace gaba ɗaya wasu suka kama gudu sun yi cikin daji. Shanun su ma da suka ga haka nan suka wace ko wasu shanu suka koma ta inda aka koro su. Wasu kuma an kashe shanun. Da kyau. Da yake ba wai suna selecting ba ne ya kawo ta kawai ake zuba musu. Dama ai haka ne idan bam izo ai dama baya zaɓa duk wanda yake kusa zai tashi da shi. Wasu illa ne. Ina jin ka. Gaskiya ne abin da ya faru kenan tsakanin talata da jiya kenan. Yau ne dai da mutanen da suke kauye duk yawanci sun sheku sun baro kauye din sun dawo cikin gari indigenous na nan sun dawo cikin gari sai dai aka baro hillanin cikin daji can 'yan ta'addan Fulani aka bar su can
to da jirgin nan ya zo ya kama zagaye aka nuna musu ga location ɗin da suke, to jirgin ya zo yana ta hawa halbe-halbe yana watsa musu wuta, to shanu wasu suka koma, wasu kuma an kashe, mutane ma wasu, amma ba kashe ainihin 'yan ƙasa ba, wasu Fulani an kashe wasu kuma sun gudu sun watse gaba ɗaya. Da kyau. To kaga wannan shine da ni ina jin ka ci gaba. Da abin ya faru sai nake cewa gaskiya magana Hajiya ina jin daɗin magana nan sosai. Jiya na so in shigo in magana na yi network bai bari ba sai yau Allah ya nufa. Wace maganar kake so? Wadda na faɗi din ne dama ita na so in faɗi tun jiya. Ka ce min kana jin daɗin maganar da nake yi, na ce wace maganar ce wacce ka fi so? Don ina maganganu da dama ai. Ok, maganan wanda kike yi kan haɗin kai na indigenous, kan cewa a yi kokari duk inda mutum yake kokari ya samu mukamai. To in mutum na irin wa'in ga wuraren da zarar an ganka da wani mukami nan za a fara suspecting ko kai wani suspect ne. Matsalan da muke da shi kenan. Amma an ba shi ba, ni gaskiya ina ba da goyon bayan haka 100%. Kowane gida kawai ma akwai matasa 5 ne, to kowa cikin gidan nan ya kasance yana da nashi mukami na kwarai wanda yake cewa an ce yau a hito su hito kawai. Exactly. Akwai kwanaki nan lokacin nan irin bindigogin nan na halbaka ruga din nan na Hausa din gade namu local one. Da shi muke hita da dare, kowa zai hito, duk gidan da ke akwai matashi zai hito waje, aje ana faturo da dare kafin wasu 'yan sa kai su ɗauka ke. Za a hito masu bindiga, masu adda, masu waye ne, za a zo a zauna ana bin unguwa cikin dare ana wani faturo. To yanzu kan gaskiya tun da muka yi wannan abu yanzu an samu sauki sosai. Da kyau. To yanzu kaga wannan shine abin da nake so dama na ji a gurin ku matasa. Saboda idan ku matasa kuka san darajar kanku, kuka san nauyin da Allah ya ɗora muku, to ƙasar za ta gyaru. Kar ku taɓa tsammani wani dattijo zai zo wanda shekara 60-70 zai gyara Najeriya. Ba shi ne zai gyara Najeriya ba. Ku ne za ku gyara Najeriya domin ku ne yanzu kuke tasowa. Wanda shekara 60-70 zancensa ya wuce. Baya son mutuwa, baya son wani abu ya same shi, saboda ya riga ya san baya son mutuwa, baya son wani abu ya same shi. Kuma duk al'ummar da aka ce yau matasanta sun haɗa kansu, babu bambancin addini, babu bambancin ƙabilanci, to wannan al'umma tana da kyakkyawan zato da ake mata wanda za ta ci gaba. Abin da nake so na ja hankalinku, wannan tafiyar da muke yanzu lokaci ne na muna maganar 'yan ƙasa indigenous, su muke magana. Waɗanda suke da ƙasa, suke da tarihi, suke da al'adu, waɗanda muka zauna tare da su mu Hausawa, duk wanda ya ce ga iya shekarun ya yi ƙarya. Azuru nan Kebbi take. Daular Kebbi ta fi shekara miliyan 6. Waɗanda suke kudancin Kaduna da waɗanda suke ƙasar Hausa, in ka bibiye tarihin da suka zauna, ba ni zai iya kawo maka exactly shekara miliyan ko shekara 1000 nawa suka zauna. Da waɗanda suke sauran ko'ina kafin ma a yi Najeriya, wannan zagiyar gaba ɗaya mu black muna zaune a cikin liberty ne. Lokacin nan ma babu addinai, babu Kiristanci, babu Musulunci. Amma kowace ƙabila tana da kyakkyawan tsari na zamantakayya, na kare al'ummarta, na kare jama'arta, na kare ƙasarta, na kare tarihinta. Wannan fa babu addini ake wannan maganar. Lokacin da babu addini kwata-kwata.
To, waɗannan mutanen sun zauna, sun ziyarci juna, yau da za a dawo mana da bas waɗannan baƙaƙen fatan na shekara 2000 kawai in suka ga a halin da muke a yanzu za su ce a'a a me da su su mutu ba sa so. Saboda ba haka so suka zauna ba lusarai ba ne, ba matsorata ba ne. Domin lusaranci ne ka bar gypsy baƙo ya zo ya kashe ka, yana ƙasƙanta zuri'arka, yana ƙasƙanta matanka, yana ruguje tarihinka, kuma ka nannaɗe hannu akan kai ai wai kai musulmi ne ko kuma ai kai kirista ne, kai kana jin tsoro za a mutu ai haƙuri. To a matsayinku na matasa dole sai kun san ko ku su wane ne. Ku san ku su wane ne tukunna. Ku san darajar kanku. Ku san mutuncin kanku. Ku zama jarumai kuma ku haɗa kai. Na ji daɗin da ka ce aka yi ka bin Fulani guri-guri ana gamawa da shegu. Ina so in daɗa jan hankalinku. Mu Hausawa ka faɗa wa duk wanda za ka faɗa, kuma na ji daɗi kana cikin dandalikanmu duka. Duk ɗan ƙasa ba ruwanmu mu da addininka. Mu tafiyarmu babu zancen addini. Mu tafiyarmu ko kana bauta wa jaki to kai namu ne. In aka yi kiran sallah mu musulmi za mu tafi masallacinmu mu yi sallarmu. Aka ɗaga ƙararrawa ku tafi cocinku ku yi sallarku. Wanda yake bautar komai ma ya je ya bautarsa. Amma akwai abu ɗaya da ya haɗa mu da ifi waɗannan addinan muhimmanci. Dole ku sa a ƙwaƙwalenku akwai abin da ya fi wannan addinan muhimmanci. Ran ɗan adam ya fi waɗannan addinan daraja ko a gurin Ubangiji. Dole sai kun san muhimmancin rai na ɗan adam ya fi muhimmancin addini. Domin in babu ɗan adam ɗin babu addinin. Yau in mun ce ranmu bai addini daraja ba, ai addini ya fi ranmu daraja. To kuma idan aka kashe mu wa zai addinin? Addinin fa ne izo isamu ɗan adam ɗin. Ba ɗan adam izo isamu addini ba. Da mutane kowa a zaune ake kara zube. Allah ya kawo mana tsari. Ya kawo mana addinai don mu tsara zamantakayya ne inda ake ba daidai ba a gyara. Inda ake kuskure a gyara. Abinda ba a sani ba a sani. Abinda ake marar kyau a daina. Wanda ba a yi mai kyau a yi. To amma mu waɗannan addinai madadin su ƙara mana ƙarfi, su ƙara mana ƙauna, su sa mu zama jarumai, sai muka zama lusarai. Kaga wannan ba addini ba ne. Kuma ba mai gyara wannan abin sai ku matasan musulmin da matasan kiristocin. Kuma sai kun kalli juna. Kun ga kuna kama da juna, we are black. Sai kun kalli Fulani kun san waɗannan 'yan ta'adda ne ba 'yan uwanmu ba ne. Waɗannan bare ne ba sa kama da mu. Jinat ɗinmu ba irin nasu ba ne. DNA ɗinmu ba irin nasu ba ne. Tribe ɗinmu ba irin nasu ba ne. Kamanninmu ba irin nasu ba ne. Halayenmu ba irin nasu ba ne. Asalinsu ba irin nasu ba ne. Asalinmu ba irin nasu ba ne. Mu muna da asali, muna da tushe, muna da ƙasa, muna da al'ada, muna da tarihi, muna da kakannin da muke alfahari da su. Su ko ba su da ƙasa, ba su da tushe, ba su da asali, ba su da kakannin da suke alfahari da su. Duk wanda Bafulatani zai ɗaga ya alfahari da shi to ɗan ta'adda ne. In ka ga Bafulatani na tunƙaho da mutum to ɗan ta'adda ne. Ba abin da ya ruguza Najeriya ya rusa ta sai Fulani. Wannan aƙidar dole ku yara ku yi watsa ta a cikin zuciyar matasa, ku gina ta, ku dasa ta, ku zo ku ceci al'ummarku. Ku ne yara, ku Allah ya zaɓa. Da kun san muhimmancin kanku, da a cikin 12 hours za a kori Fulanin da suke Najeriya gaba ɗaya. Muhimmancin da Allah ya baku, damar da Allah ya baku. To matsalar kash ba ku san wannan muhimmancin da kuke da su ba, amma za mu ci gaba da kira da faɗakarwa har ku fahimci ko ku su wane ne. A lokacin za ku ɗauki makamai
aika farautar Fulani gida-gida, ƙauye da ƙauye, lungu da lungu a kore su. A wannan lokacin ma ni ina ganin ina shan kokona ko ina cin ƙosaina. Don haka ina kiran ku matasan Zuru. Ina so ka watsa wannan maganar da za ka ji ta daga bakina. Kar ku ɗaga wa Fulani 'yan ta'adda ƙafa. Kar ku ce ai addinin su ɗaya da Hausa. Addinin Musulunci ba na Hausa ba ne, ba na Fulani ba ne, ba na Laraba ba ne, na duk wanda ya imani da shi ne. Kar ku ce ai ku Kiristoci ne. Kiristanci ba na 'yan Zuru ba ne, ba na 'yan kudancin Kaduna ne, ba na Yarbawa ba ne, ba na Ibo ne, na duk wanda yake so ne ya imani da shi. To in kuka san haka, to za ku yi addini a cikin idonku a buɗe, a cikin murna, a cikin farin ciki, a cikin imani, a kuma cikin haske ba a cikin duhu ba. Mu 'yan ƙabilar Hausa da Musulmanmu da Kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu tare muke aikin nan na wayar da kan al'umma. Mun zara ƙabilarmu daga cikin najasa. Mun fito mun faɗa duk al'ummar Najeriya ba mu ba Fulani, tsakaninmu da Fulani abu ɗaya ne wanda dole ne sai an yaƙi. Domin dole sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa, kuma dole sai mun taimaka wa duk wani wata ƙabila a ƙasar nan ta identify ɗin Fulani a kore su. Dole ne ku sani a ƙwaƙwalwarku ba mu da wata mafita. Ba zaman lafiya ake nema da Fulani ba. Bafulatani bai iya zaman lafiya ba. Bafulatani baya rayuwa sai da jini. Bafulatani baya rayuwa sai da kisa, sai da sata, sai da haɗa faɗa, sai da munafurci, sai da ƙabilanci. To abu ɗaya ne in muna son mu mutu mu bar ku yi rayuwa mai daraja. 'Ya'yan da za ku zo su haifa da jikokin su yi rayuwa ta nutsuwa kamar yadda kakanninmu suka yi, to shine korar Fulani daga Najeriya. Wannan aƙidar dole duk wani matashi isa a zuciyarsa. Kowane Bahaushe wannan shine manufarmu. To ya kamata ku matasa wannan tafiya ku kalle ta cewa wannan nauyi ne Allah ya ɗora muku. Allah ne ya zaɓe ku. Ku ne za ku yi. Kar ku ɗauka wanda zai zo. Ba wanda zai yi. Ku ne za ku yi ta. Daƙaƙa za ku yi ta haɗa kanku da Musulminku, da Kiristocinku, da 'yan gargajiyanku, da Hausawanku, da Yarbawanku, da Ibo ɗinku, da 'yan tsakiyar Najeriyanku. Kar ka ce min wannan Bahaushe ne, wannan Bayerabe ne, wannan ɗan Zuru ne, wannan ɗan kudancin Kaduna, wannan ɗan Gongola, wannan ɗan Bauchi, wannan ɗan Gombe. A'a, ko ɗan Taraba ko ɗan Benue ba maganar haka ba ne. Maganar ta fi ƙarfin haka. Magana ce ta haɗa kan al'ummar Hausawa da kuma al'ummar ƙasar gaba ɗaya. Ta haɗa kan waɗannan matasa. Ya zamanto kowanne matashi ya sa a ƙwaƙwalwarsa Buhari shine shugaban ƙasa Bafulatani na ƙarshe. Mutum imaimaita daɗa maimaitawa. Ko a Kano kake, ko a Katsina, ko a Kaduna, ko a Kebbi, ko a Zamfara, ko a Sokoto, ko a Jigawa, ko a Neja, ko a Gongola, ko a Bauchi, ko duka inda kake. Duka inda kake. Ya zama wannan ita ce aƙidarka cewar Buhari shine shugaban ƙasa Bafulatani na ƙarshe a ƙasar nan. Bafulatani ba zai ƙara shugabancin Najeriya ba. Kuma dole ku matasa ku ji kunya. In zaɓe izo, babu zancen wannan Musulmi ne, wannan Kirista ne. No. Babu zancen wannan Bahaushe ne, wannan Bayerabe ne, wannan Ibo ne, wannan ɗan Zuru ne, wannan ɗan Adamawa ne, wannan ɗan Gongola ne, wannan ɗan Bauchi ne, wannan ɗan Taraba ne, wannan ɗan Benue ne. Babu wannan. Muna zancen 'yan ƙasa. Ita kuma ƙasa in aka ce uwa, to duk waɗannan ƙabilun 'ya'yan wannan ƙasar ne. To in dai muna son Najeriya, abin da za mu yi wa Najeriya shine mu cece ta, mu karɓo darajarta da mutuncinta da hannun waɗanda suke baƙi ne, waɗanda ba su da tushe, ba su da asali, waɗanda suke 'yan ta'adda ne, mashaya jini.
wannan nake so duk wani matashi isa a zuciyarsa, a ƙauyenku, a local government ɗinku, a jiharku, a ƙasa, ya zamanto wannan manufar ta yaɗu. Mu a ƙasar Hausa mun riga mun gama. Sai dai mu da yake su ne suke mulki muna abin top secret. Za ka je ƙauyen Hausa ma ka tambaya ka san wannan matar, wala ne ban san ta ba, kuma ni na faɗa musu su ce ba san ni ba ma. Za su san Hausawa sun san ni ranar zaɓe. Mu abin da muke faɗa ‘ya'yanmu kenan. Duk wanda izo wannan wata mace yar kwangila arna sun ɗauke ta, kiristoci, yahudawa, turawa, kar ku yarda da ita, sai mu dama bamu san ta ba, mu taɓa jin ta ba ma. Shikenan sai ta minna ranar zaɓe in nuna musu. To ku da yake ba su suke shugabancin ku ba. Yanda mu matasan mu a yanzu ka taso kai da fata. A yanzun nan faɗa ma ƙashin gaskiya wannan magana da ke ban san mutum 1000 nawa ne ike ji ba, an saka babbar speaker irin katuwan nan an buɗe, yara da manya, maza da mata suna ji a ƙasar Hausa. To ku ne ambasadoji. Ba ku taɓa zama ambasadoji na gari ba sai kuna da kishin ƙasa. Mu yanzu abin da muke so kishin ƙasa. Addini ba ka kishin addini, addini kana imani kana aiki da shi. Za a san kai mai addini ne a aikin da kake, a gaskiyarka, a adalcinka, a jarumtarka, anan ake gane addininka. Amma kar ka zo ka ce ai ni ina faɗa da addini, ai zan kare addini na, ba kai saka kare addini ba. Kai waye? Wanda isa ko da addinin fa kai neman kariya kake a gunsu, to kai kana da ƙarfin za ka iya kare addini? Ko kai musulmi ko kai kirista kana da bakin da za ka iya faɗa akan addinin kirista ko addinin musulunci? Waye kai? Duka mu ba wanda kakan mai ƙirƙiro wannan addini. In dai mun yi imani waɗannan addinai daga sama suka zo su, kuma in mun imani wannan addini ne wanda zai sa mu a gurin haske, kuma mun imani din ba mu muka halicci kanmu ba, akwai wanda ya halicce mu, kuma in mun imani idan muka samu rauni muna komawa ga wanda ya halicce mu kuma ya saukar da addinan, to ta kaka zaka ce zaka iya kare addini kuma? Wannan hauka ne. Kai kanka kana neman kariya akan wanda a gurin wanda ya sauko addini, to kaka zaka ce kuma zaka kare wannan addini? To dole faɗan addini sai an daina shi. Faɗan addini sai an daina. Ya zamanto kowanne a addininsa ya ƙware. Mu tsaya mu zaɓi shugabanni na gari. A gina mana makarantu. Yaranmu su tafi makaranta su koyi ilimin addinin musulunci, su koyi ilimin addininsu na kiristanci, su koyi ko abin da suke so. Mu yi addini a cikin so da ƙauna da girmama juna ba tare da jifan wani da zagin wani ba. Na gode sosai gaskiya da shigowarka, kuma ina fata ɗan wannan gudunmawa da ka kawo da kuma ɗan abin da na ƙara maka haske za ku yi amfani da shi. Kuma na ji daɗin kuna farautar Fulani, domin anan ana ƙarya ana cewa ai kafirai suna kashewa Hausawa, arna suna kashewa Hausawa, ba Fulani ake kashewa ba. Me za ka ce da Fulani waɗanda suke faɗar wannan magana cewa ku Hausawa kuke kashewa ba Fulani ba, ko kuma Hausawa ne ba kwa so? Me za ka ƙara mini? Wayyo network ɗinsa ya sauka. Gaskiyar magana, na ji daɗi wannan bayanin da kika yi, kuma kamar yadda kika faɗi, mu matasa mun yi alkawari da yardan Allah za mu yi bakin gwargwadon abin da za mu iya yi. Ni dai a nan, ni fa nan inda za a samu yadda ma nake so, duk wani matashin da ke yankin gaba ɗaya, in ma ta kama ma farautan Hillani ne, za mu kama farautan Hillani in ta'adda. Sannan kuma maganan cewa wai kashe network ɗinsa ya ɗan sauka. Network ɗinsa ya sauka. Ci gaba. Dakarkarinmu dukansu. Dakarkarinmu ba su kashe Hausawa, sai dai Fulani na 'yan ta'adda. Da kyau. Su ne ba mu so. Babu wannan ba shiri tsakaninmu da su. Ni yanzu gaskiya da na ga Bahilla ce gaba ɗaya sai in ji raina ma yana ɓaci. In akwai yadda zan kau da shi, ni zan kau. In akwai da ake matsa remote ko wani abu matsa ya ɓace, zan iya matsawa ya ɓace wallahi.
Kyau. Saboda ni dai na riga na tsani bahillaci duk inda yake yanzu ban san ganin shi. To ba ni kaɗai ba ne. Akwai matasa ware-ware na da kuma waɗanda ma ƙannenmu yanzu nan yankin. Shi bahillaci kawai ba mu ma san ganin shi. Ba mu ma ko so mu gan shi ma kusa da mu. Kyau. Balle ma a ce mu yi wata alaƙa da su. Mun yanke alaƙar mu da Fulani. Akwai hawan da suka yi nuna mana cewa shi da bahillaci haihatan har duniya ta naɗe ba abin da zai ƙara haɗa shi da bahillaci. Kuma ni ma ina cikin irin wannan mutanen. Kyau. Kenan Bahillaci sai dai kawai. ƙaryayyakin da suke cewa Kiristoci suna kashe Hausawa, ashe duk ƙarya ce don su haɗa faɗa ne tsakanin Hausawa da Kiristoci. Gaskiya faɗa kawai ake so a haɗa, saboda mu Kiristoci ainihin ba mu son kashe kowa. Amma in dai wanga tun da muka zo muka fahimci cewa su Fulani 'yan ta'adda ne, to wasu kan dole za mu ta kashe su, amma Hausawa ba ruwanmu da su, kamunan tare da Hausawa. Kyau. To ‘yan uwana Hausawa ina so a koda yaushe kwanan nan muna yin maganganu. Hausawa ne. Wannan kwanakin muna magana da yawa da mabiya addinai daban-daban. Ku kula ‘yan uwanmu Hausawa musulmi. Ba mu da mikiya a ƙasan nan sai Fulani. Babu Kiristan da ya taɓa buɗe baki ice in aka kashe Kirista ɗaya sai sun kashe Bahaushe 120. Bafulatani ne ya faɗa. Babu Kiristan da ya ɗauki ‘ya'yanmu ya zuba wa karnukansu na Kiristoci suka ci. Babu. Amma Fulani ne suka yi mana haka. Babu Kiristan da ya ɗauki ɗanmu na musulmi ya dafa ice mu ci. Babu. Ba Kirista yi mana haka ba. Fulani ne suka yi mana haka. Babu Kiristan da ya ɗauki matanmu na musulmi ya kai masallaci ya yi musu faɗe a kan shi Kirista ne, ya ɗauki ƙur'ani wai ya goge dattinsa. Ba a samu Kirista ko ɗaya ba, kuma ba za a samu ba duniya ta tashi. Amma Fulani ne suka yi mana haka. To don haka ‘yan uwana Hausawa musulmi abin da nake so in ja hankalinmu da babbar murya. Fulani suna yi mana divide and rule. Suna so su haɗa mu faɗa da mutanen da tun kafin zuwan addinai da kakanninsu da namu an zauna lafiya. Kar ku manta. Bahaushe duk inda yake a duniya ya ciri tuta wajen adalci da zaman lafiya da rashin ƙabilanci. Wannan abun ya sa Bahaushe duk inda yake yana samun karɓuwa. Kar kuma ku manta. Bafulatani duk inda yake sai ya yi ƙabilanci, sai ya yi ta'addanci, sai ya yi munafurci. Wannan abin ya sa ba wanda yake ƙaunar Fulani. To don haka ina kiran ‘yan uwana Hausawa ku nesanta kanku da Fulani. Kar ku yarda Bafulatani a haɗa sunansa da naku. Cutar da ku za a yi. In ya ce muku addini ya haɗa, sai ku ce to idan addini ne akan addini za a ce ya haɗa. Ku ce Larabawa Fulani, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba Bahaushe bane, Balarabe ne. Idan sun ce an yi auratayya, su kirga muku Bahaushe nawa ne auri Bafulatana. A ƙauyuka sai ka kirga gida 1000 babu Bafulatana a ciki. Kuma ko a nan a cikin garin Kano, da wuya ka kirga gida har a ce wai in ka kirga wannan gida babu wannan, ƙarya ne. Sai ka kirga gida 100 ko 200 kafin ka samu Bafulatana a gida. Amma su ne mana farfaganda, an yi auratayya, an cakuɗa, ba gidan da ba za a samu Bafulatana ba. To mu koma mu ga adadin yawan al'ummar Hausa, mu ga yawan Fulani. Fulani su ne kashi 3 ko ma 5 a basu. Hausawa kuma su ne kashi 35. To ta ƙaƙa aka yi kashi 5 a ce kashi 35 yana da jininsu. Ai in abu ne ma a ce kashi 35 wannan kashi 5 tana da jinin wa'annan mutanen. Kuma mu Hausawa mata ba ma auren mazan Fulani. Sai ka samu Bahaushiya miliyan guda. In ka tambaye ta ce gwara ta mutu da ta auri Bafulatani. Mata su buɗe baki su ce ni da na auri Bafulatani gwara in mutu in ban samu miji ba. Bahaushiya mace ba ta auren Bafulatani. Namiji ake kawo wa Bafulatana sadaka ko a yi masa yaudara a kawo mata talla a ce wannan sayyida ce da yake mu sarakan san addini ne, wannan sayyida ce ta haddace Qur'ani, tsarkakekkiya ce. Bahaushe ya aura a nasa ganin ya auri tsarkakkiya, bai san ya auri najasa wacce za ta gurɓata mai jini ba. Domin Fulani najasa ne. Domin mutane ne wanda suke amfani da dabbobi. Bafulatani
zai iya amfani da saniya, zai iya amfani da akuya, zai iya amfani har da kaza. To don haka ina kiran 'yan uwana musulmi mu koma tutar mu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zauna da duka addinai lafiya. Kar ku yadda a tunzura ku, a zuga ku. Ana nan ana cin uban Fulani. A tsakiyar Najeriya ana cin uban Fulani ba dare ba rana. Wannan shine gaskiyar abu. Ba dare ba rana, kowa ya sani kwana biyu da wuce an kashe 'yan ta'adda guda 100 amma Fulani ba su so aka ji ba. An yanke wannan babban ɗan ta'adda ɗin nan ga kansa nan an riƙe, kowa ya ga, amma Fulani ba sa so a sani. Saboda ba sa so su Fulani ko Hausa kusan weakness ɗinsu. Ana nan ana kashe su, ana farautar su kamar ɓeraye, ana kashe su, ana korar su. Haka ake musu a yanzu a Jos, haka ake musu a wannan Benue. Kuma gashi ɗan zuru gashi nan ga abin da ya faɗa. To don haka ina kiran 'yan uwana Hausawa musulmi. Kuma kula, kun ga jiya mun yi magana da Gum. Ya ce idan aka tsaye da mota sai an zaɓo duk Fulani da suke ciki a fito da shegu, amma ba a taɓa Bahaushe. To yanzu gashi ɗan zuru ya faɗa ce su ba ruwansu, suna tare da Hausawa lafiya, suna zaman su da Hausawa lafiya. To ba wanda baya son mu, kowa ƙaunar mu yake. Fulani kuma kowa ƙin suke, kuma mu ma ba ma ƙaunar su, ba ma son su, muƙiyan mu ne. Ina fata 'yan uwana Hausawa wannan audio zai amfanar da ku. Mun yi wannan magana ne a yau, muna wace rana ne yau? Muna 27 ga watan 6 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alin Baji Tami.